to bari mu hana shi da dan kala kato sai mu daure su gaba da tambaya ta nawa muka daure jiya to da shida dan kala kato na da farin tambaye ku kun taba ce mun yi wani dan kala kato sharri a wallahi amma sharri ne suka aka ɗauko wazi na aka gutsure aka ce ba maka da shi kamar ni na ce na har da iyasi a makka a arfa alhali ba wazi na haɗu da sheikh tijjani ibn sheikh ibrahim iyas sai suka gutsure sheikh tijjani ibn sheikh ibn ya suka gutsura nan sai magana ta fara da na haɗu da sai aka gutsura wannan sai aka sa ibrahim iyas aka ce da kun ji ba wai har suka fito saboda karya alhali zan da aka haifi iyas ga shekaru shi ko da kansa ya bada tarihi ga shekarar da aka haife shi shekarar ta bakwai a duniya iyas ya mutu to kana dan shekara bakwai iyas ya mutu ne har kun je Saudiya ka da shi kawai suka je ko bala'i hada suna kan su kulle ga magana an faɗe ta ga muryar Kabiru Gombe kuma ya ce har da iyas wani kira da ce ma da ya ce wallahi na ji maganar nan kai na ya kulle amma kwakwalwa ta ba za ta yi duka karya ba kwakwalwa ta ta saka ba hankali na ce ban yadda ba in Allah ya dautar sai Allah ya fidda abin da ya da jama'a za su gane wa'azin kana yi shi ya kai kusan an kusa shekara 10 da yi wa'azin ina duniya zan iya samu wa'azin har in wanke kaina amma dan kana kafin yana nan ya ajiye kulle kenan ina zan samu shi sai ga wasu matasa wallahi har yanzu ba san su waye ba suka je suka gano asalin wa'azin suka zo suka saka tun daga nan kuma ƙara kafin ya ƙara magana akai dama da ke yan banza ne da sun yi kulle shani da sun su ya tobi sai su shiru wasu ƙara tono wannan magana sai su koma wani abu daban ya za su a samu a manta da wancan kare da su ne kana ji wannan kare ha gudu kafu al'umma za su manta da kai azzalimi ne mugu daga gitsin gutsare maganar da malami ya faɗa ka jona ka kulla ƙarya don ka bata masa suna in za ka yi wa malamin da ke dare haka dan ne za mu mamaki ke wasu abu annabi sannan da ka rike musu ƙarya idan yadda kai wasu jami'in bin shawara ta ce ya yi sallar juma'a 2000 ga hadisi cewa ya yi sallar 2000 kai kuma ka tara sallar juma'a bugu ina abu mamaki ya za mu mamaki in yawa shasha ne haya jirgin sharri ka masa bugu ka gutsure masa magana ya za mu mamaki suka sake kawo wani gaza a ƙara sakawa dama yan mauna ne gaba mun je gidan gwagwasa mauna ko wai mun tashi muna cewa ina ƙaunarka shugaba ba na tsananin ƙaunarka ya ce kuma ga gwagwasa bai da gemu saboda mun yi wa mun ce me yasa ya kasa aje gemu tun da ya ce ya nuna Qur'ani ga Qur'ani ya ambaci gemu ba hadisi ne Qur'ani to ya zai kawo hankalin jama'a tun da bai da hujja ko bai da hujja to ai ga wani ba wanda ce bai da gemu saboda shi fito yake ba su ni kuma ba da madawa shi yasa shi aka ce muka fito da kasa din ba muka je gidan gwagwasa ba gwagwasa ne zo ina ya zo nan ofishin sannan magana da ya ce mun faɗa a cikin ya saka ƙarya yake mun ce shan Ismail Bango yana ƙaunar ka gwagwaso kuma shan Ismail Bango yana cikin jama'ar gwagwasan da jantu da saka yana wuri kuma akan gwagwasa sai fita kudi yana zai shi kuma zai shi tun da muka fita magana aka fita da gaskiyar sun yi sun cire abin da shafi yanar gizo yanzu sai ka zaga ka tare ma abin da za ka ji ba dan jama'a su mun tattara sun kullo shari shari bai ba to mu shi muke da lokacin da za mu yi maka shari mu da muke da hujja kitabu wa sunna Allahu akbar
yaushe muke lokacin da mu kula maka sharri sai dai abin da ka shuka mai mu haska mutane su gane kuma sai sun gane Allah ya na ce wa dan kare katu Qur'ani ya ce ma qadatu min linatin aw taraktumuha ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. lokacin da aka je aka yanke Kebara sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun sare wasu da bidai sun sare wasu da bidai da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Annabi ce ku sare waɗannan da binan wasu da binan kuma Annabi ce ku ba su karkuta ba saboda ka sun sare wasu da bidai sun bar wasu da bidai bayan gama yakin sai suka shiga damuwa yanzu da bidan da masu kyau amma a ce misali su ya su suna yin yaya nan take sai Allah ya saukar da wani aya ya ce ma qanatu bil lidati babu wani dabino da kuka sare aw taraktumuha ko kuka bar dabino qa'imatan ala usuliha a tsaye ba ku sare shi ba fa bi iznillahi to da iznin Allah don Allah ya gada musu idan annabi ya faɗi magana idan annabi ya jagorance su aka aikata aiki tunda tare da annabi aka yi to wannan aiki da izinin wa aka yi da izinin Allah sai na ce idan kuma kuka ce ba ku yarda ba to ku nuna min inda Allah ya bada izinin a Qur'ani ina Allah ya bada izinin a Qur'ani yace gashi ya bada izini a sa da wayannan dabinan idan ba ku yi kawo Qur'ani ba dole ku yadda wanda ya bada izini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma da ya bada izinin Allah ya confirm yace shi Allah da kansa izinin sa da shi ya bada izinin ku ga karatu ku ga tambayar نعم. dan kare kato yace to ai abun a fili yake yace tambayar da wannan malami yake bin ta yi kama da tambayar kafirai ya ce ban ce muku ba su kafirai ba ne amma da irin tambayoyin kafirai suke yi saboda su ya kawo wani abu da zai dakatar da kwakwalan mutane sai da ƙaryar da zai musu ta gaba ba za su gane ba suna tunanin wani babban magana da ya faɗi ko gane karatu sai ce in ba haka ba ai da aka ce da izinin Allah ai izinin Allah shine a cikin Qur'ani mai girma inda Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. ya isa Allah ya ce babu wata musiba da za ta auku da duk wani abin da ma zai faru gaba daya illa bi iznillah face da izinin Allah ai shi ne izinin yanzu tare da mu da muka yi Allah bai ba da izini ba za mu yi ai su ce wa'azin kasa da suka je suke wa'azin kasa da Allah bai ba da izini ba sa taru da suka koma gida lafiya da izinin wa suka koma gida lafiya aka ce da izinin Allah ya ci tashi da izinin ba wani abu ƙarya kake ba haka ba ƙarya kake dan gada gado wato sai ba tausayi shi yanzu abin da yake so ya gaya muku shine abin da ake cewa izinin Allah shine kaddara Allah haka ne da muka taru na gurin da Allah da kaddaro ba za mu taru idan muka wace kowa koma gida wa ya kaddaro muka koma gida Allah. yanzu yana so ya nuna mutane cewa izinin Allah shine mai kaddara Allah ai sai da Allah ya yarda ya kaddara sannan abu ya faru wannan shine izini da ake magana shine izinin Allah wato ina yi ban tausayi ya yi wa kansa da awa cewa wai shi ne tafsirul Qur'an bil Qur'an tafsirul Qur'an bil Qur'an ko ba kai ki wada ba tafsirul Qur'an bil Qur'an
to dan kala katu idan tafsirin Qur'ani bil Qur'ani kake da gaske ita wannan ayar babu ayoyi da suka fasara ta me yasa baka jawo Qur'anin ba ya fassara mana ayar da ne a faice da ayar ta ba me yasa ana rama akan kalla a cikin suratul hadid na'am Allah ya ce ma asaba ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Allah ya ce ma asaba min musibatin babu wata musiba da za ta auku kamar da can yace babu wata musiba da za ta auku wannan aya ita za ta fassara maka wancan ma asaba min musibatin ba wata musiba da za ta faru fil ardi a nan cikin kasa wala fi anfusikum ko a cikin karan kawunan ku illa fi kitabin face yana rubuce a cikin lauhul mahfuz Allah ya kaddara shi yana rubuce min qabl an nabraha tun kan ma Allah ya halicci musifa ta samu jama'a kenan wannan da aka ce illa bi iznillah ne iznillah da ake magana akai shine abun Allah ya kaddara shi yana cikin me yana cikin lauhul mahfuz Allah madaukakin sarki ya rubuta shi ya kaddara shi ba shi da bi iznillah da Allah yake gaya maka cewa ma qana'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah ba shi da izini da ake magana ba alqur'ani da girma yayi mana magana akan izini ya ake ba da izini kuma menene izini a nan abin da ake nufi da izini a nan gudu shi ne al'amru shi ne ne al'amru umarnin ubangiji idan matar ka ta tambaye ka da safe kin dora abinci ta ce a ina jiran izini ka ne me take nufi tana jiran umarnin ka ce mata ga abin da kake so a yi to alƙur'ani mai girma ba haka ya fassara izini ya za mu gane wannan ana rabba falamma stai'asu minhu خلصوا نجيا فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. lokacin da annabi Yusuf ƴan uwansa suka zo da kanish ya musu gadon zare ko sanadi haka ya kwace yaron da sunan yaron ya saci gudu haka ne ya saci sa'i na gwamnati suka buga annabi Yusuf ya dai karbi dai daga cikin su a madadin yaron aka ce su gwamnati su ba ta kaka gwamnatin adalci ne falan mastai a su minhu yayin da suka ɗebe tsammanin komawa da annabi Yusuf kada su da kiya sai suka koma gefe suna yin shawara babban su yake cewa kun manta ne Allah madaukakin baban mu ya sa mun riƙe alƙawari da sunan Allah cewa idan muka zo za mu dawo masa da ɗansa Binyamin yace to ni falan abrahan arda ba zan bar ƙasar Masar in koma gida ba hatta ya azana li abi sai babana ya gane izini ya ga da izini a nan sai ya bani da cewa yi ne koma gida in taso in koma gida
yani kina abin da ake cewa izini shine a baka umarnin ka aikata wani aiki. Shi yasa aka ce ba ku sare bishiyoyin ba kuka bar wasu, da waɗanda kuka sare da waɗanda kuka bari fa bi iznillahi ai fa bi amrillahi, na'am da umarnin wa, da umarnin Allah madaukakin sarki aka yi. Ba wai da fa bi iznillahi kai da ba Allah ya sani kuma ya gani ya kanto to kenan kawai ka tafi ciki sai ka ce na wuta da idan dan kala katu ya ja muna shan ilimi inna ne dan kala katu ana ramma kalma kallah suratul nur na'am sai ka tafi can da nisa ka je dab da bakin boda. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in. الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر. Mu'minai na gaskiya suna da suke imani da Allah da manzansa kuma in suna tare da manzon Allah akan wani al'amari da ya hada su lam yazhabu ba su zara jikin su tafi hatta yasta'zinu sai sun nemi izinin shi. Ya ake neman izinin? To ka suna daga ce ai Allah ya gani ko za ka tambaya ne a baka dama yadda ka tafi bisa umarni. Allah ce innal ladina yasta'zinunaka wadannan da ke neman izinin ka kafin su tafi ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi su suka imani da Allah da manzo. To bari ku ji magana ta fito karara. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'ani idan suka nemi izini a wajen ka domin wani lamarin sha'anin su fa azal liman shi'ta minhu wanda kaga dama ka bashi izini. Mafhumul mukhalafa wanda kaga dama ka bashi izini. Kwarai kuwa sai kenan a cikin izini wani umarni ne da sai an baka shi tukuna sannan ake ce mashi izini a Qur'ani bai zama. Da zaka zo ka ce ai ma saba min musibata illa bi iznillah ga ayat ta fasara ayat ta gurin kai shiru ta ce kuma nan tafsirin Qur'an baka san ayar ba ne ko dai buku ne ke saboda baka goyi bayan ra'ayin ka ba kana son ka halaka da jama'a kamar ita ko kuma sai shi duk jahilci ya kai baka san ayat ta fasara maka da ayar ba kake karanta da tafsirin Qur'an bil Qur'an duk sanda kaji an ce izini to akwai umarni da da'a a ciki. gaskiya ne ana rama idan sama'u shaqqat إذا السماء انشقت وأذنت لربها وأذنت لربها وحقت. منين معنى وأذنت؟ أكتش وأطاعت وانقادت. نعم. sai da ta jira umarnin ubangiji tukun ta yi umarnin biyayya sannan ta tsaki. Allah. Shi ne ta yi ɗa'a ta miƙa wuya shi ne wa azinat ma'anar azinat kenan bai karɓar izini ne ita ba. Ci gaba da sura ai bata gane ba. Wa idan ardu muddat. Ita ma kai kaga. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Sai ake kaga. Wa adinat li rabbiha wa huqqat. Ita ma wa azinat li rabbiha wa huqqat. Ata'at wanqadat lil amr saboda izinin umurni ne daga Allah madaukakin sarki. Na'am. Ban ga ka ta duk wani ayoyi baka san su bane a Qur'ani mai girma ko shiga ta kaci ko ka san su ka boye lokaci yayi kuma ban gama kadewa azratin da gora sosai ba wataƙila gobe mu dan ƙara kaɗe ta tuko na kare mu ƙara ko kuma kuna ka an sallame shi ba masa maki ba sallame shi a ba shi maki to ya ci jarabawa bai ci jarabawa ba yau nawa ya samu uku cikin 100 bai ma yi jarabawar ba jarabawa gaba ɗaya bai ita ba kenan bai samu
mai kai ko marar mai kunnuwa ko marar kunnuwa zero mai kai da kunnuwa mai kuma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta